sunana Umar Muhammad, tare da ni kuma Mubarak Muhammad. To kamar da kuka sani muna kawo muku bidiyo masu matukar amfani da faɗakarwa a nan Tech Hausa TV wanda suka shafi tutorial da kuma reviewing na applications, wanda yake nufin za mu riga kawo muku applications masu matukar amfani sai mu nuna muku kuma abubuwan da suke iyawa. Sannan bayan haka kuma za mu riga kawo muku effects, bayani zai zo daga baya, kuma za mu fara yin tutorials din effects din yadda ake amfani da su, abin da ya shafi kamar irin subscribe button ko kuma waɗansu abubuwa irin green screen wanda ake amfani da shi a video, wanda idan an ɗau video a nan ƙasar Hausa kai ka ce ma a America ka ɗauka insha Allah. To amma da yanzu baran barku da shi sai ya kawo muku ko kuma ce muku ƙarin bayani akan bidiyon da yanzu za a gabatar muku da shi. Mun gode, sai ku subscribing, mun gode, sai an To a yau dai ina so za mu dan bayani ne akan ko tutorials akan yadda ake amfani da wani application wanda ake kiran shi multi-parallel. Shi multi-parallel wani application ne wanda aka design nashi kamar yadda kuka sani a cikin Android ko wance wayar ku da Android. Application ka installing nashi guda daya, to hakan nan zai zauna bayan da zaka yi ka sake installing wani, sai dai ya ce ma ko ka updating nashi. To amma in kana amfani da wannan multi-parallel din zai baka dama ne wurin ka yi amfani da application guda ɗaya amma ta fiska biyu. Misali shine, bari mu sake muku misali da WhatsApp. Kun ga yanzu WhatsApp, in kana ka installing application na WhatsApp guda ɗaya, sai dai ka sa account guda ɗaya ka rinka amfani da shi akan wayanka guda ɗaya. To amma in kana da number guda biyu, kana so kuma ka buɗe WhatsApp guda biyu, za ka iya amfani da shi wannan application multi-parallel din. Sai baka dama ka yi amfani da WhatsApp guda biyu amma a waya ɗaya. Nan kana amfani da wani number daban, nan ma kana amfani da wani number daban. To ya ake amfani da wannan multi-parallel din, kun ce ya ake samo shi? Sai ku biyo mu cikin wannan bidiyo, za mu nuna muku yadda ake ɗauko shi daga internet kuma da yadda ake amfani da shi. Mun gode, kar kuma ce ku subscribe. Abinda mutum zai yi shine Play Store ko zai tafi. Kana shiga Play Store, in ka je sai ka sacin nashi, sunan shi multi-parallel. Kun gan shi multi-parallel, zaka gan shi, za su kawo ma shi gashi nan. Multi-parallel ba shi ma da wani girma sosai, duka ina jin girman shi ba wuce 6 MB. To ni already ina da shi a wayana, da a ce ba ni da shi a nan daidai nan wurin da ya nuna open din nan, da zai nuna ma install ne, sai kai ka installing nashi zuwa wayanka. To already ni ina da shi a wayana, so no need a ce na sake downloading nashi. To in ka ga dama sai ka bude shi directly daga nan, zai je direct. To amma bari mu koma mu shiga ta kan wayan, tunda in ka downloading abu straight yana shigowa cikin kan waya ne. Kamar yadda kuke gani gashi na multi-parallel din, kun gan shi, sai ka bude shi. Kana bude shi haka zai fito ma, zai baka dama ka adin, da yake ban adin komai a ciki ba, zai baka dama gashi nan add clone, kamar yadda masu kallo suke gani, add clone, sai ka clicking akan add clone. Gashi nan wannan applications na wayanka ne. To wani application ne kake so ka adin, ka gani wannan applications din duk zai baka dama ka adin nasu ya zama sun fito da fiska ko in ce launi guda kashi biyu. Yanzu zamu gwada adin na wannan yo WhatsApp din. Kun ga ina clicking, wannan abin ya fito ya samu add clone, gashi nan creating clones. Sai ka dan jira shi kaɗan ka gani. Kun gani ya riga da creating clone na WhatsApp. Yo WhatsApp gashi nan ya fito. Already ina da daman yau WhatsApp, amma shi wancan ɗaya WhatsApp din kasancewa account na ne akai. To yanzu kuma ina so ne in adin wani account da wani number akai, ku gani yanda abun yake tafiya. Sai ka taba shi, your WhatsApp is starting, it may take a little longer for the first start. Yanzu duk starting na application na farko yakan dan delay kaɗan. Kun gani gashi ma har ya bude. Sai ka bude datan ka, sai ka je welcome to WhatsApp, agree and continue, sai mu je. To sai number waya, in ka sa number waya, misali a ce ɗaya number ka ko kuma number abokinka, sai amfani da shi ya buɗe WhatsApp ɗin ta nan.
sun ce za su turo message domin su verify number ciwon nawa ne ko ba nawa ba. To yanzu ina jiran su, ina sauraron message din ya shigo. Ku ga da WhatsApp na zai bude successfully. Gashi nan. Kun gani WhatsApp na bude, sun bani dama in saka sunan da nake so. Kamar da kuke gani, kun gani WhatsApp na buɗe, group, chat, waye kun gan shi. Wannan WhatsApp din da ya riga da ya buɗe. Yanzu zan nuna muku ne yanda shi ɗaya WhatsApp din yake. Kun ga wannan WhatsApp din, yo WhatsApp ainihin na fiskan wayan shine WhatsApp na. Kun gan shi? To yanzu na buɗe WhatsApp ba tare da na tamparin da wannan WhatsApp na ba. Ni ga WhatsApp na a nan wurin, gashi nan a nan wurin. WhatsApp na kenan. Shi kuma aboki yanzu zai buɗe nashi, zai shigo cikin wannan multi-parallel account din ne. In ya shigo sai ta wannan yo WhatsApp sai ya buɗe. Yana buɗewa za ta buɗe mishi. Kun gani shi ma sai ya chatting nashi da didama dai sauransu. Da yake wannan sabon number ne na amfani da shi domin setting muku example, ba messages a ciki, ba komai, ba group, ba komai. Amma inda ba din haka ba da duka wani buwan za ku gansu sun fito. Yawa to masu sauraro, inda za mu tsaya kenan a yau. Muna fatan kun ji daɗin wannan shirye-shiryen mu. Dan Allah ku subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawar nan domin duk lokacin da muka uploading sabon video su notify naku. Mun gode. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare. Sai an ji mu.